kowa ga tana kwamba ta biyu a wannan marece. Muji Ali Difa da shi da Rufa'i Goga na Zandar. Wannan da kuke tsinka mai safa ga guwaya shine Muji Ali na Difa. Mutari Salisu Goga. Subhanallahi. Kau. Hankali. Ya rage da Allah yau akwai kokowa. Kau. Muji Ali gashi nan mai kyalle ga kai. Rufa'i Goga shine wanda ya hidda Laminu mai dabba lokacin kokowa wadda an kai ta wannan shekara. Shi ne wanda ya kada Laminu mai dabba a wannan shekara da aka yi ta can birnin Agadas. Wannan yaro da kuke gani Muji Ali nan wanda ya zo da sunan Difa, yaro ne na Doso, shi yasa kuga kokowar Nijar ko ina tana iya ta kai dan kokowa. Tau, hankali. Rufa'i wannan yaron fa Rufa'i Goga sai ka dage. Dan wallahi sasin nan nashi inda aka haɗu da motar ban san ko kana kasai ba. Wallahi Rufa'i Goga yaron nan ba kan wallasa ba ce, saboda ya samu zati gashi da sasi kuma mai yiwuwa akwai motar garai. Hankali in ka bai da motar aiki shi lalace mai wallahi. Kai hankali na rantse da Allah Mutari Gogan nan hankali la ilaha illallah. Aiki zai lalata hankali. Kana tashi kana tare da ba kuma kaga da dina za abin ga samu wani wuri fa.